sai sayyidina Abubakar ya fara. Sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu ya ce naji wata to da aka yace naji wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da za a umurci wani mutum yayin wani mutum sujada da an umurci mace ya yi wa mijinta sujada saboda haƙƙin mijinta da yake kanta. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk matan da ta daga muryanta sama da muryar mijinta wani abin da rana ya fito ya taba shi sai ya tsine mata albarka sai in wannan matan ta tuba. Sayyidina Uthman ya ce Uthman bin Affan radiyallahu anhu ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da ce mace za ta mallaki duniya duka da kuma ce da duniyar nan duka ga mijinta sannan rana ɗaya ta masa gori sai Allah ya bata duk aikin da ta yi Allah ya tashi ta kuma da Fir'auna. Sayyidina Ali bin Abi Talib kuma yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da mace za ta ainihin yanke nononta ta gasa nonon nan ta boye mijinta ya ci don tsananin biyayya ga mijin nan nata bata biya haƙƙin miji ba. Muawiya dan Abi Sufyan yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk matan da ta dauki wani abu daga cikin kayan mijinta sai Allah ya rubuta mata laifin barawo 70. Tamimu Dari radiyallahu anhu ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da mace za ta ce wa mijinta me kake da shi matsiyacin banza to irin wannan mata la yaqbalu Allahu ujraha Allah ba zai karbi an garin ta ranar alkiyama sai ya kona ta. Abdullahi dan Abbas ya ce naji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa da mace za ta zama ita ce da dukiya mijinta ba ya da komai sannan mijin nan nace ne